ba kowa yake faruwa ne yau ɗin nan. Amma ina tunanin dai watakila matsalolin da muke ɗan fuskanta a ƙasar nan shine ya jawo wannan abubuwa. Wa alaikum salam mutumin ya ne. Baka gani ni kada yana ta yaron majalisar namu su ne ya kike ne maganin da nake sai ni kadai kenan. Ina zu nake jawo wannan mutanen babu wanda ya fito. Sai wata karfe 10 sura kuma na ga babu kowa mai ma dai ka ce duk irin matsalolin ƙasar mun nan ne ba zai wuce wannan ba. Allah ya kawo mana sauki. Allahumma amin abubuwan sai dai adda. Shine kawai abu. Wallahi sai dai da yi amma abun ya fi karfa. Ne babban yaro ba ka zo inda zuwa na yanzu muke ta maganan cewa mu kaɗai a majalisa a ce kana kan hanyar zuwa ma yanzu shi ma baba ya zo kuma yanzu ka gani muke tattauna akan wannan magana duk dai ba wuce magana Abraham ha ya kuke ne kai nake duba idan Abraham ina ne na ce an ce a rufe komai da komai kai abun fa a hankali ba a cewa ai yadda suka ce a rufe komai bai yi tsari ba kamata ya kagan masallaci a bar mutane su je su yi addu'a su roƙi Allah su yi addu'o'i a nemi sauki domin saboda shi ne magana so ka gani yanzu kaga yana da kyau ma har azumi ya kamata mutane su na yi da roƙon Allah a bayan gari kamar yadda ake yin roƙon ruwa amma ka gani an hana mu zuwa an ce wai ba za mu je ba to kai kana magana ma a YouTube ma na gani jiya Italy shekaran su 500 ba su kira sallah ba ko sau daya. Ka fa jifa. Yanzu amma saboda wannan virus yanzu sallah suke kan jami'i. To barin da ba za a kira sallah ba tun daga wannan cikin. Wannan mamma ya kamata a yi addu'a ne. Kuma sun me yake faruwa ba. Aka ce mu zo na gida ya ce nan. Ba zai ba. Abu dole ne daman idan Allah ya kawo masifa maganin sa daya addu'a. Fitowa yanzu nan muka fito za mu ɗan shiga gari mu ga haka. Kasan nan ya zama abin da ya zama wallahi. Ya hankali. Wai kawai ga matsala ta samu maimakon a ce an bar mutane sun fita sun je masallatai Christians je coci su yi addu'a. Allah ya kawo mana mafita amma kawai an killace mutane a gida a ɗaki. Wallahi abin da abin duba ne kai ma dai ka tun fitana ina neman yadda zan sai abinci ka ya gagare ka yadda zan samu in sai abincin ma babu subhanallah ni yanzu maganar da nake maka kuma ni yanzu yara ne a gida sun fita nan baba ina jin yunwa na rasa me zan ba su babu abincin a gida sai na fita kasuwa na je na siyo yanzu misali da na dauko hanya ina tafiyan nan in ban samu a kasuwa ba an hana mutane kasa ya kake lissafi ya kake tunanin abin da kake inna ilaihi raji'un ya hankali ai malam barakaci mu masu fitan nima sai mun kodago mu samu mu zo a ci a gida ya ishe abun a shara wallahi inna lillahi lamarin kasan ya zama abun da ya zama ai sai dai mu fita mu je mu nema ai kawai ni ina ganin kawai shugabanni abinda shugabanni ya kamata su kawai a dunkufa ne kawai a je zuwa ga shugaban kasa kawai ba shawara gaskiya dai ya kamata kawai a samu mutane ya kamata a yi haka wallahi abin da ya kashe mutane ba yunwa ta kashe wannan haka yake ko hawan jini ba ni to ba gashi yadda nake ga maka yara sun fita nan a gida ina da dan karamin hawan jini ba faduwa zan yi da ku ji an ci an zai ku zana idan wallahi na dan kawo wani mota na ne wallahi a kai din da daman ka kai ba ya zai rayuwa ne bara mu Abraham ya ne? Wucin na ya kaga zana cikin ciyawa ka taso da Allah. Abubuwa da yana faruwa ka sana. To ko abubuwa faru me zaka tabbata cikin ciyawa ka dago mana majalisa kuma ya kawo ka baje ka ce gida daki ne. Saboda wannan masalan fa to duba kai su kuma wannan gasa da muna yi da kuma ya gari to samu zuwa ke jama'a ne. Ya ne ke tafiya ne. Ina nan wajen ina kai gaba da kuna da ya hiran wancan abun ne ba. Ina ji wata. to ya za a yi ne ya kamata fa mu yanke shawara fa ya kamata a ce what is the solution? The solution of is that mun tashi mu tunguma mu ya kanmu da kanmu mu tafi mu je mu samu wani babba wanda zai mana iso da har gurin shugaban kasa a je mu masa bayanin abin da shi kenan har yaushe abubuwan da za su yi ta tafiya duba kai yanzu kana bayanin ka waye za mu samu ya shige mana gaba da bayan ni ina da wani wanda za mu je mu same shi ya mana iso
Kai fa ka san shafa da shugaban kasa ba fadan gwamna bane ba. In Allah ya da Allah muka ci. Allah mun riga da mun sa Allah gaba. Allah ya da zamu yi nasara. Mu je kawai. Tunda kai magana haka bari mu riga ga. Tashi mu tashi. Ai wannan shawari shi ne Kun kira baba? Hausa ne ake mana. Hausa ne ya jira shi. Ya yi shi. I'm ready go. Dakata. Bari ta ballan shi. To, tabu. Ida wurin Allah saboda yanzu mu this corona virus. To ai to maga ga girmari. Ga nan ba. Ai kai muke jira dama. Wallahi tallahi. Wannan abin da ko magana nan. Sai mu ji dadin jin wannan magana. Kawai mu duba abin da yake kawai. Shine kawai. Mun ci zaɓe APC mun ci zaɓe, mun ci zaɓe APC mun ci zaɓe, mun ci zaɓe murna muke da Baba Buhari. 09034443489 Shafi'u sha sauraro lafiya. Assalamu alaikum, barkamu da yanzu, barkamu da haduwa a wannan shiri da muka dauka na barkwanci da ake cewa comedy a mai suna addu'a ce mafita COVID-19 cutar coronavirus. A wannan kamfani na SST Entertainment wato kungiyar haɗin kai, wata kungiya ce da matasa masu kishin kansu, masu kishin neman halaliyarsu suke yin wasan barkwanci a nan kalaba jihar Cross River, wato suke gudanar da harkokinsu ne haɗin gwiwa da su domin a shirya wannan shiri a bama shugaban ƙasa shawara. Akwai ƙungiyoyi na addinai guda biyu, musamman addinin musulunci da na kirista. Kamata a ce manyan malaman ƙasar nan karkashin jagorancin sarkin musulmi da alfarma sarkin musulmi ya masu jagora zuwa fadar shugaban ƙasa a ba shawara cewa a'a rufe sallar juma'a ko dakatar da sallar juma'a da hana jam'i ba shine mafita ba. Ga musulmi akwai addu'o'i a masallaci, akwai karatun alkur'ani, dukkaninsu in ana yin sallolin nan ya wadatar. Da su ma masu addinin kirista, shugaban kungiyar kan na Najeriya kamata ya jawo makarabansa shi ma su yi a yi jagora zuwa fadar shugaban kasa a nuna musu cewa a'a dakatar da zuwa coci ranar Lahadi, sauran ayyukan mako da coci suke yi na ɗari ko daban da ba addinin kirista ba shi ne mafita. Ba kyala mabiyan nan su ma su ci gaba da zuwa wurin ibadar su suna yin addu'o'i ita ce mafita. Ina sake jaddada godiya ta ga kamfanin SSC Entertainment, ƙungiyar haɗin kai ta matasa da ke kalaba jihar Cross River, masu shirya wasan barkwanci da aka fi sani da suna comedy.